na gode ma kamar da damar karɓa kuɗi a hannun mutane ina ya saka ta bada na ji tun na ɗaya wanda aiki kenan sai ga ina ta karɓar ɗan ruwa ka Allah kawo wani ma Salamu alaikum. amma alaikum salam Ya an wani lafiya ya aka ji da jama'a. alhamdulillah me ke tafi da mu Na zo ne akan buƙatar akwai wani wanda nake so. Kuma ƴan uwansa na ga kamar ba za su bari yi aure ba kuma gaskiya son da nake mai so ne nake yi aure da shi. Shi ne na zo akan ciwon ko za a samu a taimaka min akan ciwon ɗin. Malam, magana fa nake. oh to a gaskiya akwai matsala Matsala kuma. kwarai akwai gagarumin matsala a lokacin da yake wannan bayanin naki dan tsamurmuri na yakan gaya min cewar idan ban gaya miki ba akwai matsala shi wannan wanda yake so muddin kika tashi kika tafi da san shi a cikin ranki da kanan to zaki mutu Mutuwa. kwarai zaki mutu amma akwai wata hanya mafita guda ɗaya da ya gaya min cewar ba wanda ya dace ki zauna da shi in ban da ni Kai kuma. idan kika zauna da ni anan kin sa kin taimaki kanki Kuri zaki. Wallahi ba zan so ka magana a mutu. Kake cuci kanki ba, zaki cuci kanki.